kace farwoki na san matakin da zan dauka. Uzair, I love you. Yancin so. Ikiliyo me yasa kika biyo ni? Me yake shirin faruwa dan Allah ki faɗa mu. Mun yanke hukunci ni da Malam Kamilu don haɗa auren Uzairu da Amina. A barta ta sami yancin so, ta zaɓi wanda take so. Yancin so. Wato wannan shine yasa kuka haɗa baki da kai da ita ka ɓoye. Allah ku fita mun kake. Allah ba ka buriya ba. Yancin so. Ga hannuna ka kama, ka kai ni duniyar da ba kowa a cikinta, mu rayu daga ni sai kai, sai furanni da tsuntsaye. Zai na baba. Gani a kullum ina maka nasiha da ka ji tsoron Allah. Ka kasance mai faɗan gaskiya a kowane hali. Kar ka ba shari'a wahala. Alhakin bata Ikilima yana kai. Yancin so. Amma a halin yanzu ta Yancin so. Za ku samu wannan shiri na Yancin so a YouTube channel ɗinmu mai suna Moonshine Film Production Makodi, wanda ya bada umarni Ibrahim Haske. A sha kallo lafiya. Yancin so.